alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da tafi jere da garyan a tabbatar ko subhanahu wataala ce ko kan nabi ne taka na ganne taka ko kan adam ne taka na bayran na hikat bai irko no bai hikan se kabita da hikan gogete da hikan mante da ta matana ga ciada sujin da Allah sai du mante kan sin da mai asin da hirriyam tabbatar da wagadi wa kan ba da yoy kulu yo kirko ne samba suji taka da kul marganta ce sujo da Allah sama tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan sahabai ke man nagan bore yan kalkayendo irka ya sigir su bana takan ti tarifi dunka sigir karar di borjin hanne kayan te kabi kissai annabiyan mai wa kadalika nabori kan annabiyan mai ke banda gan nabori yan kalam kirun kun zaro wa kadalika di borja san te kan annabiyan mai dorandi igaro annabiyan mai te ijijin iji banda idi tarifi lalna kalam kirun kun zaro bore ken wanda tarifi irga irko subhanahu ta'ala warai borkul kan ne ga sigirawo sole yanda sayarra irko subhanahu ta'ala mir murgum no ray ko murgo jannatul firdausi sijir kai ga sunan da ai al-Hasan Abubakar irko subhanahu wa ta'ala midde ne tabbatan da waka ga ba yaddan da irka bi mana annabi musu bana takanti mana Yusuf alayhi salatu wassalam a wani kitabu gore yagganta zonga yagganta Yusuf kan irko subhanahu wa ta'ala an jedan bakkare bambata annabi Muhammad alayhi salatu wassalam hadisi kan ka bi mana musnad Ahmad ra ki ga fil ko mana ibn Umar ga annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ga hadisi ara borjero borjeri ize borjeri hama borjeri hangatam kanti Yusuf Yakuba ize Ishaq ize Ibrahim izaru annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ababo kanti mana Yakuba annabiyan mano bumbu annabiyan ma babu annabiyan ma kayo annabiyan ma hangati di womo annabiyan ma Ibrahim non Ishaq hay Ishaq mo Yakuba hay Yakub mo Yusuf hay annabiyan ma kan go tanji tirga kan bakkare no kan annabiyan mera borkul man do kadda Yusuf alayhi salatu wassalam zanin kan ne hanga tigi okul mutan nabiyan mayan wani bakkare no kirkon Yusuf cerkadda abarkatun Yusuf ne bakkare ko ne Yusuf annabiyan mun kirkon bayran din bayre kan amana annabiyan mai bo ba bakkan nabiyar wani kan timana Yusuf ga hindir fassara kan aga ka daidai bora hinduro mat kan bora ngi hinduro te fanna kan bora hinduro mat hindir nya man tano kan timana daga fa ahlam wa kadhalika ko ina Yusuf bakkare bin matfo ko ne Yusuf al-Munno kan so halal mace waso hali ne ta kare boro adam mai zai kirko subhanahu ta'ala taka borkul kan so go so yenge kulu bore kul pat imi kul mor gabare Yusuf boro aga farsi bi mana in ta kare kunno farso Yusuf mo ga sam farso am diran nga hari irko ni Yusuf no bakkare bambata fo koy tare wani anano fula kan ti mana bon ko tare Yusuf kan ti no de mitul labora mitul galludunka irko ni Yusuf no mana ara koy tare Yusuf alayhi salatu wassalam annabiyan mano kan gonda koy tarai kan irko subhanahu ta'ala na arzakan din mana al-burhan na tarai irgari Yusuf kitara mamaki hariyan kan gata Yusuf nin ya fotile game kalam koy gare bi mana irko humbur kumai goyen kan Yusuf gite ba funara kalam ko to koy taraga Yusuf alayhi salatu wassalam a wannan ya kafotin wakin nifo ya kafotin wakin nifawo hakika Qur'an salai wakin nifa din bon da hari iri dugoi iri kite haikan gade jinda Yusuf cinara alayhi salatu wassalam wadi sai no ko subhanahu ta'ala halaga Yusuf kisa da annabi kan ane annabi aze imma labar ko subhanahu ta'ala gano da harfi yankan tin mana harfu dumbiyan walzeyan irko subhanahu ta'ala ne wadi yan iman kalma na ay bangante no kan sai tir banganta wani irno gazuman dinga tauyen har kan ti Qur'an a ta larabci ne kan lakkal ko ne ga tauyin fahamda irko subhanahu wa ta'ala ne irno gede din se de da kan ba de kul sanno kan ba sanne kulu katun haikir wahid kan ga annabi a wata Qur'an tauyen hari ba kan nite lokaci kan Qur'ana bai irko ni Yusuf de da feri za sura sin tinakal bananta amanda mi maskal bana Yusuf de dano Yusuf kisano alayhi salatu wassalam annabiyan mai kulu ibaye hatta annabiyan ma kan ben annabiyan mai kulu iga de filla non fo ima pati ko kan da non fo im jara kuma non fare amma Yusuf za sura sin tinakan ti suratu Yusuf kan sura bananta amanda mai haikatun Yusuf ya ku fotine kalam ko Yusuf ko tara amanda mai ko subhanahu ta'ala na kudde de bole te mana suru fallan kadara Yusuf a wannan ya kafotin waikin difo matkan tarikh al-fagai wa kadhalika hadisi da qur'ana na bangan dirsida Yusuf a wannan ya kafotin alberi yankan yanga zena halin gai burwai Yusuf no gati ngai burwai kin difo anta
yusuf banda a wannan ga kai na fokan sigine binyamin ngati mana ngai bur wakin di hinkanta ya dinga yusuf ngan nya ko tin wakin di fa ngai ti bani isra'ila kabila aslai bani isra'ila gonda dum wakin di mana dum wakin di hinka dum wakin di hinka wa asli wakin di hinka gal wakin di hinka kai riga hukadi annabi Musa alaihi salatu wassalam a wani kissara mama cikin bani isra'ila dum wakin di hinka nte aslai mai kalma na yusuf nin ya futune aslainu yusuf nin ya futune wo alfaga ni charfo imayi wa kadhalika ndi annabiyyan matalici na hal annabiyyan mayno wal man ta annabiyyan mayno yusuf ya futune alfo bobu ko ka annabiyyan mayno alfo fo mo ne a ba kan iji maye fil asbati qur'ana ra itinda annabiyyan matalai katuna haykan tabkan itinda ma'sum matalai itinda asma itinda batiyan kan ina annabiyyan mai batu kafun mana irko kutiyam bere ni kan ti bangante ra kan yan annabiyan ma a gabar rai kufun mana am kan irko kutiyan bangante kan sai tare kware wani am charkar kan ara annabiyan mai gabar rai kufun wani ga kan sigini mana masu mutare to bor wani yan isin da wani sai da har yan kan kan mace annabiyan man no wani sai alfaq bo ko kan mace annabiyan mai no kutun mana fasara hadis alfaira ibero kan beri ndi kulu asali ne rubil ngano iti mana ibero bero afogon katine shamun afogon katine lawi afogon katine yahuda afogon katine zayyalun da yashjar gono kan burwane yange burgu wane wo inga timana yusuf nyafa kan timana layya bint laban albora kan yaqub hijir ko akwara kan hijan yaqub timana izwai hinka layya ngand rahil layya kan tibero kan awaskudu hayyan hal izgu inga yiwo ifatta mana nyawane ga kan timana layya wadin banda yusuf anya kufotin kindai ingai mo layya won konga kan an yakubu no igano bi mana wadi mu fatta danga dan da nafsal da jad da ashr bor wane yan ingai timana nyaful nan izi ingai bortaci wani mu inga son ke layya abu yan banda ingano rahil ngumu du yusuf adu binyamin adu yusuf adu binyamin wa kadhalika nda konga pang modu mana izfo katun bi mana yaqub alayhi salatu wassalam si wane yange ti mana yusuf ningi nyak fotine matkal fo bo koy kaba matkan tanjiro goda ine idu mana nyak fotin fo yo ken kan ka mana albor wane yan kan wadi yan woy wor yanno almuhim yusuf alayhi salatu wassalam inga ningi nyak fotin way cindi hin ko wane inge ti mana asbatai kay ji fil qur'an ara wal asbat nyak fotin wane yan alberiyan no yusuf sai zen yusuf wa kadhalika igonda goyen kiyite da kadime kiyite babu te kan yusuf azini wonte zam yusuf kai na halmanci musu igo gord mana batmarra kan go mana falastin ra nungo kan ihijir ka goro nungo kan alboran kalodin dai ursulum batma karra alboran kalodin dai karra goro non na kwar sinji non na kuru inga almani ingandi ije yitun im ko ta jora han foyan alborati gana igo yari karatu na kai zai wani kuriyan wa kadalika zai wani gawayan ton kai inge hinno ko ta jora alborago kwara kalwadin igo yari kalidu yusuf binde lokuto kasin tingi charam ate zan ka kan babo gabara hal mace musu babo su ba fatin ga fatara aga gayin ga aga sun muku aga babu giye hayan agoga ba kala to kan abangai zan kai sai kan hakikin gai baba aga ba yusuf kabis ba ngai dala hale ki godi alburago te yusuf bande dai kan gai tabkan hakika albura an yusuf sambu ngai bon igona han fo binde yusuf alayhi salatu wassalam ane babote hakikai baba ay hindir kan ga mamakin di ay di handari ya waikin dufo da waina da hando ay di kulmar ganta go su juraite ay di handari ya waikin dufo da waina da hando iwo go su juraite babo kan babu ma hindir wane a hindiro ma na bai wa kadalika ga bai kan annabiyan matrai alhali go bangai ko ciaga ane izo ce he ay iziya hindir wane misali din ya kufuti ne ce fa zami ga dabar zare goyiga masu koi kin ne hindir wane da din chalaite masu koi ka da rice zam shaytan aga fur adamai zara aga sai adamai sai ibar bangante a masu koi ka ibar tare da alhasine zai nin ya kufuti ne game zam din ni hindiro dere lakkal ko kulu bai hakan non godede
waina da hando wakadhalika da handri wacin dafo zai ngai bolla sabi dikan ngai wongai bor wacin dafo wakadhalika waina da hando mo yibai haken wadinga da dai idi wadin to kuli gin gila sabu kan niga hawka du baktarai kabi singe wadin sai dabar zare goni ce maskokin hindro da dice imsko dabar zare saulin ce irko subhanahu wa ta'ala ne dangi yadno ni koyogin subannin yusuf agin bayran ni mo bayrai fo kan sinda won bayrai hun kuna katir ko gin bayran din da hindire mana ni wani hindir fassara wakadhalika aginga annema kubandi ganni yusuf matkanu kubandi yakubu ndo boriga kadhalika matkanu kubandi ibrahim ndi ishaq ndo boriga ni koyo amatkal mana koyno kanga bay koy mono kanga goni nyaka fotinai igo kuryon wodin do kulini ngela sabu fote yusuf bon ine hakika irdi irbaba hakika gaba yusuf kabsi irbaba gaba yusuf kabsi hakika dika irbabo ba kisne woni kaga ba yusuf kabsi irbabu go dare yan bangantara neno alfage kai yanga mana kai ga tafsire ce ine da dai annabiyan mayanno isin kana ngai babu go annabi mana go hindi aguma ago dare yan bangantara zamta yusuf sam ngai bonse ige bai ka annabiyan ma asahagun di mina annabiyan ma sai ni go dare yarra amma ngai din sallallahu alaihi wasallam zamta man kima asumi yanno sai da dai ngai mu annabiyan mayanno do isahagu talikul kai dingai babuga hay kulki dingai babuga isin no fondi min ngay babu dare mbangantara non dal fage ne ka a bor wane yang imajkal mana bor hanne ndeyno bor subana tendeno amma annabi matare kwai siga son kai ninge shawara ta yusuf bon ine he aga hagu irma yusuf wi da dai inna yusuf wi wadinga te sababu kanganan irmudu irba moyduma ba hanka hana ga gara addu'a annabiyan matare gararo a gasirse wala ma tirber berose wala ma te filan se wala ma te filana se da dai mo inna murai da yusuf wa kulka ga annabiyan matare addu'a te a gase mana yusuf se zama gaba yusuf har mace waso ya dinga ilmu yusuf wi da dai nabi albora son ka kai da irga ga da dai kan irhin da gono yusuf tino to son kai yusuf kai ininge ma wi amma fonda ki gergi yusuf wi uno cindi matni yite kan wi dubar foni dan cerraka yusuf wi wadi timana bo hawa kan rai furu i wocer canda canda irin ta sai ya kala iber bero kan timana ruwil wala rubil ane ite mancaran ga yusuf wino irin yusuf sambu irin kwanda kwarara irin narunda irin samba mu ko halal labukan asihin da kaka fuyin abin abidina amma wiyon man hagu ite tima canda tarikh alfagai ne ani sai haka wa hagwai aran ga bai kai rundu annabi masar windino aran masu koyir mu ne mu yusuf wi jair ku annabono kana salwadin ci sai kuli humburu ibe ka hakika ingai gihin ngai mu yusuf wi za annabi manu ya dinga alburamu ma ce hinne sai ngai ma annabi mawi amma cikar ma nan yace musa bambatano ya dinga son bero digiri kala hinai son ke ka hinai ine to ya dinga bero ya moro ngai yiti kati ngai yusuf sambu kan ngai bande ngai ma samba kwar fora ngai mi yefu ngai mi albura sai abu wadin bande dai kulkan nori yalhamin wadi bi saradin ngai kadi ma dan ngai ma na kan ngai ma albura wadin ite sabo kan albura din ya yusufu son kai kafuyan ika alborado igoga hari go faji kare alborase igoga faji kare alborase ibange mudu yusuf alayhi salatu wassalam dama yinge shawara te kan da dangen yusuf sambu ngai ko ngai ga jindo dai fora wal ngai mkonda labura kai babote gidiya ko ni so kai go harari ngai go farhari dinga kuli ne ngai babate irga baba nimi yusuf sambir banda suba yusuf mirgana koy almane kuryon wodo da guri bande inde go gocer bande wadin gilla kale kenandi irga makani dirnya ko tuna gori bande kan ti yusuf alayhi salatu wassalam babo ne ce hakika ga yalhaman da ga dina tara aran madran di yusuf daran kon da gi nikete mana zo manwa
aram waran siman batma aran gi hin ka konda aram koy aram ma gitaran jinedo aram koy forum morun daran wal gawa morun dar wala almane morun daran aram koy kafanda yusuf nan kan zongi ganwa wadin moge bina sara ine babo ce he ir baba da dai irgo yawo matkir gabada imne zongin dirkenon wakan ti yusuf ya dinga yace burmur santiyan ite mana bore ken sira mana bore ken isin da mana faida son ke yi kidi dai kadai hinal bora yin babu kan yakub alayhi salam alboran yusuf no ice ikonda yusuf nge bande ki konda kalil konda hannan kai nge kurun wote son ke dai je no fogo no din ine hakiki yusuf nge ma dan dai je na dara ininge dabar zara sola igimir kan yusuf ci gabai amma ko subhanahu wa ta'ala wahi ko yusuf ga zam yusuf adu annabi matare za go zan ka kaina irko ne wahi ko yusuf ga hakika kan nimi labaran nin di da zabar zaran ki wote hankan itbe han nin no go labarun ci ce yusuf jajin da beri ine henu yusuf zai ni ce abai haikan magani ni ngi bondum yanku ban tayara yusuf ka jabi ce in yusuf sambu in jin dauda yora dai kan gus halmaci masu yusuf ka kan da yora iye ka yusuf ce jin da beri kwene har yusuf tu ite en ton sambu in ton don tan alfofo ne ton don malaike ne kambandi am kan yusuf bon yadi yan kala to nan kan ine malaika jibril azumbu ne yusuf te dai ni ce musu jabi ce son kai ite mamma yusuf yoje iye banda ko nge gore te kwene dama ininge dabar zara sola ima kan alborani hakika agay bina sara agay yalhamandi zongum ko ku yusufuma ay tima kani dine ay izar hannawo ne zongun wa ay tima kani ine ya dinga kwayo din kan nge ne ka gan inge ga kurdan kwaro dinga kan nan nge mal boraturum per mana do kwayo son kai ininge dabar zara sola ina almani fo wisne almanera ina kuro ndor kwa bo in kuro kwa kulte kuri kin kwa kul barkate kuri inenge fur kwa rara ka dai wat kincino to igoro ka kincino koi hal safa wata haure wata son kai ka fur kwa rara igo he igo gidi bare kuro kwa ngo iti igo he kalika babodo ine he ir baba ir wor koi me foro do non kirko kuru irgo foro go te kurus irgo cirgarai irgo yona irzur ka moru yusuf halir ko gi windika kalir ka saban wiza zango fon yusuf wa baba irga be ken ni ciman nindir ba irgi cimno ni ci dirga matkin sanno ci dange wo mil kange ne babo trompe wiza cimo dani ci babo ti ni ci dirga ni ciman nindir ni sirno cimi ni sidda hidan di ba irgi cimno ya nga wurin sabki cim ikanda kwayo ga kuri kanga te tangari woni alboran kwayo ta anguna ar kwayo bare ale hakika aran funde de non dabar zari ko talamaran si zamaran diya aran funde gaba in talamaran sai foyan amma hikunne tinaran si zakai bai kan maciyen wono te manci kon anwa imana manci zon anwa wono te ai ga suru kubanta te yusuf tinara ai gir ko subhanahu wa ta'ala ga kisna ngware zamir ko subhanahu wa ta'ala ngono gihin haykul gate alai sai koi ai bai aran gai bai dabar zara karante an kwayo guna dikan kwayo mun fun kwayo mun tor kwayo mun kusu ane zongu fodum no wone kan kaddan bur kwayo kaniga ngina ginin wa har ban kan yusuf aran ne zongano no kwayo mun fun kuro hinno kwayo ga manga zonga kan nun wace tamtai yottiyon kan kwayo yotunda san kai ibai kan wallahi nge ba bai nge ga taruk ngete in bande bare ko gurmana yalhamiyar rabbi ne man kanu amma dai gonan yayi niyya bu kan ingai ga tubi tiyar ku fa talaga ingai me ya fice tirko ga wadin ban ngai ka goro ngai te burhan ne yan amma yusuf mo idi kana bi mana da yodra yusuf go da yodra agoga ba fu ne non ga koy mudda kan irko subhanahu wa ta'ala ko dara fatta da yodra yusuf go nodin kala irko ko dorora alfagen ne yusuf kan da yodra kala won suba nya ku fusine ko ku ndikka hali ka ikasaban ne bor foyen kay di mana kana anan ci foyen no ngey mo kay ngi diga fatu ci ku ndi amma la rabe yanno yiga koy la bonera imi la bonera imi koy la bonera imi la bonera kan ikabine
ikoy gornongo fo turinya en cide iningera zanka fo don ton alfo fo ne iwan banye fo ni don ton kane am koy ka guringe ce de wori ngari kaka ningolo gadin do de rare kala di mana zanka hannu fo kan nyara kan amman bai kidin mana ko kya boro kina an loge zo din gana kande yusuf korfadi kala kanda boro mu kana ka tare ka di yusuf abai kan wallahi bordeno adam mai zikan ga so kama bai kida boro kina akola ga go su bai kuwa ngudu ize ago ku yan wodi nga kala abon ko ne kan don to izurkaka ki zurkaka ini ker morgo abon kal yusuf nya ku se mo zurkaka ke batmara ton ke jama'a bagumu konkomo tun to kai e wocan tan canda ay wonno ya ku se ne a ir wonno ida harno ir wonno ida jina amma cikel mana ida tamno kan commerce amma daran ga bari ga ne raran se ini yusuf ne bore din se dunno ur kaina alfage dirham way e dinar way wal dinar waranka agwal fage da kan dinar waranka ibn abbas yanda ka tada yan mujahidi kan ne yusuf alayhi salatu wassalam ya kusa ne dinar waranka ne ilfin gari cirgam da dinar hinkinka matakan yusuf misate dano bore ko kan yusuf da ibisan da yusuf iwo konda mana la fora ko genera zan fatauci zan ne jine turki bi genera ya kusa ne hakika yusuf kisa dumne kadara mirko wayri no goreera irin dai haikan ko kete labo karra ko yusuf mai no yusuf dai mi fodin yusuf dai alhali furano yusuf ko kokor watin yusuf dai yusuf kisano go koy kadayr hino gore hin kantara yusuf kisara nakiddu dayr kuma da mizan hasanati ramin ikhlas nakiratirkum ya fit subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi